Jaruman masana'antar Kano Sani Musa Danja da Mansura Isa a wajen haska fim ɗin Fanan wanda ake haskawa a Platinum Cinema da ke Kano. Fanan ya samu halartar mutane da dama da suka zo kallo wanda ba kowa ya san inda sabuwar sinimar take ba a garin Kano. Sani Musa Danja da Mansura Isa waɗanda suka kasance ma'aurata amma yanzu haka ba sa tare da junansu ta ɓangaren rayuwar aure. Sani Danja shine jarumi a cikin shirin fim ɗin Fanan, ita kuma Mansura Isa ita ce ta ɗauki nauyin wannan fim mai suna Fanan. Duk wanda ya zo kallon fim ɗin Fanan a ranar farko zai iya zama cikin masu samun kyauta, inda za ku iya ganin sarkin Kannywood Nuhu a wajen haska fim ɗin Fanan da kuma jarumi Yakubu duk sun zo kallon fim ɗin Fanan a sabuwar siniman nan Platinum Cinema. Mai kallo, kada ka manta ka yi subscribe a tashar Kannywood a yau. Kana ku taba alamar ƙararrawa inda da zarar mun ɗora muku sabon shirye-shiryenmu na Kannywood a yau za a sanar da kai. Mun gode!